Assalamu alaikum. Jama'a barka da warhaka. Yau mun zo ne mu koya muku wani sabon abu wanda ba ku sani ba, na san tabbas zai burge ku. Wannan abu ba komai ba ne illa yadda ake haɗa stika na Facebook. WhatsApp dai kowa ya san yana da nashi stika. Misali kamar waɗannan haka, ga nan stickers dai kala-kala. Kun gan su ga sunan anan stickers, to haka Facebook ma yana da stika nashi. Na san ba kowa bane san mutane da dama ba a sani ba, ana ta tambaya na ya ake a stika na Facebook. To yau shine na zo musamman don in nuna wa jama'a. Daga farko dai sai ka nemi Facebook kalan wannan. Gashi nan in baka da shi zaka je ka Play Store, misali kai haka sai kai sacin Facebook, ka rubuta Facebook. Sai kai sacin ba Facebook Lite zaka saka ko wannan ba, gashi nan za a gan shi haka. Sai ka duba nan gurin, za ga mutane sama da biliyan 5 ne suka yi downloading 5 billion plus. Gashi nan MB 56 ne zai downloading 56 megabyte. Mutane 117 million ne suka yi review din shi. Ha gani daga nan sai ka installing. Gashi nan dai ni kun ga na installing, sun ce min yanzu ne update. To daga farko dai idan ka tashi zaka shiga Facebook din. Idan ka shiga Facebook din, ga nan gurin akwai wani gurin option, shi za ka fara shiga. Idan ka shiga gashi nan option, gashi nan idan ka shiga zai kawo ka kamar hakan nan. Sai idan ya kawo ka nan gurin, gashi nan za ka duba cikin wa'annan abubuwan, ga COVID-19 Information Center, ga videos on watch, ga avatars, ga campus, ga marketplace, save, ga jobs, menene to za ka shiga wannan avatars ne. Idan ka shiga avatars ne zai dan malodin haka. Yanzu dai ni kun ga ganan wannan din da na hada nan, za ka gan shi kaman cartoon. To ganan wani guri mai alaman fensir ko biro ne zan ce, sai ka taba shi. Idan ka taba shi zai nuno maka haka, sai ka taba wannan digo na farkon skin tone. Gashi nan ka gan shi zai nuna maka ka saka wa mutum kalar da kake so, in baki kake so ya zama, in fada ka tsakiya ne, gashi nan idan fari sol kake so ya dawo, gashi nan dai ga haske kala-kala duk wanda ka zaba ka sami shi. Yanzu ni bari in sa dan tsaka tsakiya. Sai ka taba ganan gefen shi nan, ganan gashi. Idan ka taba gashin ka gani zai nuna, sai ka zaba inda malu kake so ya zauna, in ma ne. Bari mu zo mu cire wannan hulan yanzu tukunna, saboda ku dinga ganin komai dalla-dalla. Yawwa, gashi nan na farko skin tone, kalan jikin mutum kenan. Na biyu gashi, idan kana so ka sa masa gashi, in baka so ka sa masa nema, gashi nan. Ganan nan guntu ne kake so, ko kuma tsaka-tsakiya ne, ko kuma mai tsayi ne, duk wanda kake so za ka iya saka. Kaga gashi, kun ga gashi nan. Ganan nan dogen gashi, kun gan su? In kuna so gashi da dogen gashi, in mace ne ma za ka haɗa, za ka iya sa mata irin wannan gashin. Ganan tsaka-tsakiya nan. Kuma ganan gashin dai mai yawa ne, amma na bai kai wancan na ɗazu tsayi ba. Kun gan su dai, ganan short yan guntaye, shine normal irin kayukan mu na Hausawa. Yanzu dai ni bar na bashi da wannan kayan haka, sai mu je na gaba. Gashi nan color, sai ka saka masa kalan da kake so. Wato gashin in ja kake so ya dawo, in baki ne gashi nan, in ma fari ne, kuna kallon su gashi yana can. Kun ga yanzu ya dawo fari gashin, bari in dawo da shi ja. Gashi nan kun ga dai na dawo da shi ja. To ni dai bari in bar nawa a baki, kai ma duk yanda ka so za ka yi naka. Sai mu je na gaba, face shape, yanayin tsarin yadda kake so ka ga fiskan shi. Sai ka taɓa, yanzu bari in canza wani. Kun ga fiskan shi ta canja. In siririyan fiska kake so, in ma yaya ne, ni dai bari in saka nawa wannan na farkon. Yawa, sai mu je na gaba, complexion ne ko mene complexion?
wasu irin ɗigon fiska ko kuma wani ɗan tabo a fiska, idan kana so za ka iya saka shi, shine wannan complexation ɗin. To ni dai ba zan saka nawa tabo ba. Misali yanzu ka duba wannan kusa da hancin shi, za ga tabo ya fito. Bari in saka tabo mai yawa. Ku duba fiskan shi wajen idon, ganan tabo sun fito da yawa. Ni dai bari in maida nawa babu tabo. Sai mu je na gaba, lines. Idan kana so fiskan shi layi ya fito ko ya mutse haka ko me, za ka iya saka dai duk dai kun gane yanzu, saboda kar abun namun ya ja lokaci. Eye shape, yanayin tsarin yadda kake so idon shi. In ƙanana ne, bari ku gani misali, kun ga sun dawo ƙanana, ga suna kala-kala idanuwan, za ka saka duk wanda kake so. Ni bari in saka nawa manya. Yawa, sai mu je na gaba, color. Kalan da kake so idanuwansu, yanzu misali in ja kake so su koma, ga sunan dai kuna gani, ga shi nan dai sun dawo ja. In kore kake so ya dawo, ga idon ya dawo kore. Ga shi nan dai da dama, ga na ruwan purple. Ni dai bari in bar nawa baki. Sai mu je gaba, makeup. Idan kana so ka sa masa gira ne, ga nan gira kala-kala. Ni dai bari in bar, ok wannan gashin ido ne ashe. Gashin ido, ni dai bari in bar nawa babu gashin ido. Sai mu je ga nan gira nan. Gashi nan dai kun gane dai, ga nan sunan yanda suke dai, ga gira. In kana so ka zaɓi duk wanda kake so ka saka. Sai na gaba, kalan giran. In ja kake so ya koma, in kore ne, in fari ne, ga sunan dai. Ni na abu zan bashi, baki zan bashi. Sai mu je mu glass. Ga nan glass, ka saka duk wanda kake so. Kun ga bari in canja masa, in sa mishi wannan kalan glass ɗin da kake so kenan. Yanzu nan na gaba, bari in canza masa shi, ko kuma bari in bar masa wannan. Sai hanci, ga yanayin tsarukan hancin, sai ka zaɓi wanda ya maka. Ga nan baki, sai ka zaɓi wanda ya maka bakin ma. Ga nan in magana so ka sa jan baki ne, in mace ne ma ka haɗa za ka iya sa mata jan baki, in namiji ne ma kana so dai duk za ka iya. Ga suna kuma ga jan bakin kala-kala, suna da yawa, duk wanda haka dama za ka zaɓa. Sai ga nan facial hair, wato hula kenan. Ok, gashin gemu, sorry, gashin gemu. Ga sunan dai kuna ganin su dai, ga gashin gemu kala-kala da na baki, gashin baki, duk wanda ya maka sai kai za ka iya saka shi. Sai kala kuma, kun ga wannan sun ce kala bayi da ba a sa masa kala ko me, za ka yi amfani da shi haka. Sai yanayin tsarin jikin mutumin, duk wanda haga dama za ka saka. Bari ku gani yanzu, har yanzu ya ɗan horo. Bari in mai da shi loti. Kun ga yanzu ya yi tumbi. Ni dai bari in mai da shi ɗan siriri. Sai ga nan outfit, wato kaya kenan. In ka ga dama za ka canja masa kaya, duk kayan da ga dama za ka same shi. Kun gani yanzu, bari in bar wani. In ka ga dama hatta ɗan indiya za ka iya haɗawa. Bari in saka wani hula yanzu. Kun ga kanan gurin huluna, za ka iya sa duk hulan da kake so. Ga sunan dai huluna kuna ganin su, ga hula dai. Yanzu dai bari in bar masa wannan, sai in sa hular da gaba kuma kala. Duk abin da ka saka shi da gaba kala za ka saka masa. To gaskiya bari in bar hulan dai baki haka, tunda dai duka wannan misali nake muku. Shikenan, daga nan ka gama, wato sai ka a can sama za ka yi don. Ga can a saman don ga nan don, sai ka yi don. Kunga gashi nan yana loading, zai saving. Shikenan sai ka danna next, ka gama haɗawa. Haka yanzu sun maka misali yanda yake. Sai ka yi next. Share to newsfeed. In ka ga dama za ka yi posting ɗin shi yanzu hakan na a Facebook ɗinka. Bari ku kalla ne posting ɗin nawa. Gashi nan yanzu, gashi nan zan yi posting. Idan dala yau ne farkon zuwan ka danna subscribe, sannan
ka danna ƙararrawar sanarwa, a haka ne duk sabon bidiyon da muka sake za ka gani. Da Allah ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Wato ga nan YouTube channel ɗinmu. Yanzu dai kun ga yadda ake haɗa cartoon akan Facebook. Yanzu dai kun ga yadda ake haɗa subscribe akan Facebook. Yanzu dai ka gani shi kenan ka samu sticker. In ka ga dama za ka fara tura wa mutane. Yanzu bari ku gani. Gashi yanzu ka ga stickers ɗin. Su da kansu za su fitar ma ya zama kala-kala. Nan gurin za ka taɓa. Ga nan wannan alamar sticker a nan. Gashi nan a nan idan ka taɓa shi. Zai da ke datan nawan yana ta ɗan yin loading ne hakan nan. Yau to yanzu ka gan su ga nan sticker kala-kala nan. Ka gan su duk wanda ga dama, ga na kuka, ga na mene. Kun ga yanzu dai na haɗa sticker nan. Kun gani? Za ka tura shi yadda za ka ke tura sticker na Facebook, na WhatsApp. Haka za ka tura shi. Yanzu bari in gwada tura wannan. Haka yanzu zai ka tura shi ta Messenger. Ka tabbata kana da Messenger na app ɗin Messenger. Gashi nan. Yanzu kun ga gashi nan na tura wannan yarinya, bari ku gani yadda zai tafi. Bayan shiga nan Messenger. Kun ga yanzu yadda ya tafi. Kun ga ganin sauran stickers sun hauro kan WhatsApp ɗina. Kun gani? Kun gani gashi nan. Da Allah ku danna mana subscribe idan yau ne farkon zuwanka. Mun gode da bibiyon mu a wannan channel mai albarka. Sai mun haɗu a bidiyon gaba.